Usman Sanda kenan. Wata rana muna a shagona, a zauna da aminina, muna ta hira kan sana'ana, ina ta murmushi ya fuskana, ba mata ne shi yake ba, bai ɓata ya fuska ba, amma ya shiru sai na lura da alamun damuwa a raina, nai magana bai amsa ba, amini damuwa ce a raina. Na ɗan matso kusa kaɗan, na ce na ganka yau kai daban, ina ta magana fatin ɗazu ka yi shiru baka fahimta na. Ya ce da ni akwai matsala ne, ya ce da shi matsalar ta mene, yanayin san bai maka kyawu ba ka sai kiran kaman amini na. Ya ce da ni ba za ka gane ba, na ce karka da muka faɗan, ni ina da shawara guna, matsalar ka matsalar kaina. Sai ya ce min ni sai bace to ni sai bace ka gani ne kula ce da shanta, ni ne kula sai tirarta, ni sai har da ummanta tun daga mutuwa ta abanta. Kaga auren mu saura kaɗan, amma da sai bata mun daban, ba ta kula ina haɗa lefe kullum baɗar kuɗi take gona. Gini na har yau ban kammala ba, gadon kuna da zamba kaina ba, wannan ne abin gudun ba, ni sai bakan kuɗi tabbas za ta iya komai shi ne guduna. Idan ta so na sai mata abu, babu ruwan ta damuwa ta kawai na bata shi ne muradi. Kuna ke bata wannan abun, ko nawa ne sai ta siyo rannan, na tambaiwa yake bata kuɗi sai ta ce duniya da fahadi. Ko ba daɗe ko ban jama, ina riko cikin sallah, Allah idan alkhairi wannan aure ayi shi ba damuwa, in babu alkhairi ya Allah sanya mu yi rabuwa. Taɓɗije. Ina tsakanin da mamaki, Aminu ya sake ce da ni, Kaji abin da ya faru ɗazu, na ce da shi menene kuma. Sai ya ce wani alhaji ne ya tare ta, sun fara magana da ita, bata faɗa masa da ranarta, har ma ta bashi lambar wayarta. sai ta ce wayarta wacce ba caji, na sanya caji idan na koma za na sa a kunna ta, da yamma sai kai kira na. Yau muka shirya dama da ita, fitar sallah ne da ita, je a gida na dangi na. Na shirya na zo domin na ɗauke ta, na sha kwana na hange ta, na matso kusa na kalle ta, su da alhaji na ta yar dare, wallahi kamar an tsaga mun kai na. Ta ganni sai ta canja fuskarta, ta kiɗime in ka ganta, tsoro nan take ya kama ta, shiga gida bata so gani na. Na matsa kusa muka gaisa, na masa bayani sai ya amsa, bayanin gaskiya ne masa, da ni da ita an sanya rana. Sai ya nuna rashin sani ya sa haka, domin laushi ya sa ake daka, nan take ya goge lambarta, domin yarda ya yi shi kan idona. In mamaki ɗaya nake a kanta, ganin kuɗi ya sa ta manta, ranar mu da take a kanta, da sai ba domin kuɗi ce guduna, ga bikin saurayo wata biyar, wallahi ko za a yi sai da gyarre. ya lallashin amini na ya kama ne, matsalarsa ta haɗa har da ni, bayan da za a yi ina gani a cuci zuciyar amini na. Ya take na bashi shawara kan gwaji, ni sai bana buƙatar gwaji, in ta ci a yi shi san babu ji, in ta faɗi shawara na. Na faɗa masa yanda duk za a yi, a kira ta da sabon layi, a ce mata alhajin nan ne kar a canza tsari na. A kira ta ma da nan bata, na san bata da nan bata, za na canza muryata kai dai ka bar komai a hannuna. Na saka nan ba sai na kira, wayar ni sai bana ta ƙara, saura kaɗan wayar ta katse, an kai sa'a ta ɗanganan bana. Na ce salamun alaiki, sai ta ce Wa alaikas salamu.
Alhaji Haisan ne na kira ki ne ki aje bana. Sai ta ce Ok, Alhaji sannu. sannan ki gimbiya sannu. Saurayin ki ya mun bayani amma san ki ya shiga raina. A takaice ke nake kauna. Ina ofis na yi baki. Ki tura min da bankin ki. Zana baki baraka da sallan ki. Dukka alamu ne na so kauna. Sai an ji manki baby na. Amina hankali ya tashi. Ana gwaji yana kishi. Dan tashi ko ama gwajin bai yarda da na kira ta baby na. Mana jiran ko za ta turo. Kyawun dogo ya ɗanyi doro. Makwanci idan da sauro ba a yi isasshen bacci ganina. A gida idan da soro ta waje ba a gane sirrina. Wayar Aminu sai ga flashin. In sai bace babu katin da ya kira ta ce Habibi na turan katin 100 a layina. Muna waya da umma na katin ya kare cikin wayana. Aminu ya amsa da tosan nan ya tura mata katin nan. Anan amintin nan sai ga account number wayana. Ya za a yi fa ya za a yi. Wani sai ba 'yan kuɗi take ra'ayi. Ya za a yi fa ya za a yi. Aminu ita ɗaya yake ra'ayi. Shawara akan wane kuma nawa za a tura ni sai ba. Idan muka ki turawa gwajin na sai ba bai kammala ba. Aminu ya zo da shawara. mu tura kak ala shawara. Na kira na sai ba sai ta daga. Bugu na farko a shi fa ta daga. Na ce da ita na sanya 50,000 baby ki danga. Na ce da ita sun shigo ta ce mini Network ne ina ga. network ne ina ga. Na ce bara na tura ki gani ni sun yi da bitin dina. A take na yi tsarin fake alert. A debit na sa 50,000. Available balance dina na sanya miliyan 150. Na tura mata sai ta gani. Da ta gani sai ta kira ni. Ta kira ban daga ba ta mini text. Sai ta mini text na gode abokina. Da na ji ta kira ni wai aboki. Sai na kira ta dan ina ɗauke. Na ce ni ba aboki ba ne masoyinmu na ƙauna. Ta ce da ni Ka san an sanya rana ta. Ba za na so na ɓata ta. Babu kyau neman aure cikinsa aure ka zama abokina. sai na ce da ita a'a ƙauna ce za ta ban sa'a. Na jingine duka da'a ne ƙaunar ki ce cikin raina. Gobe za na je Abuja sati ɗaya zanyo Abuja. Ki zo mu je tare duk kwana ɗaya za na baki miliyan 2 miliyan 14 kenan. Idan ba kya san hakan to ki zo ki same ni yanzu a hotel 5 hours miliyan 2. Awa 5 miliyan 2 babbar dama ce ni sai bana. A yanzu za na kashe wayana. In kin kira kin amince in ko kin shiru baki amince ba. Sai na kashe wayata. Amin ido ya raina fata. Mun yi shiru muna jiranta ko za ta kira wayo na kaina. Ta ɓangaren na sai bana can. Sai nazari take na zancen. Tana faɗin Miliyan 2 fa in na karɓa ba za a gane ba. ta ɗau waya kamar ta kira. Tana tuna rufin asira. In ya tona ta ya za ta tsira. Dama ta san da tsarina. Jarabar san kuɗi gunnu sai ba. Bata matsa ya shawara ba. Ta ɗau waya ta kira ni da Aminu jikinmu ya fara raina. Ƙwarin zuciya ya sani kwatancen inda za ta gani. Muka je mun riga ta zuwa muka yi jira na minti 30. Sai gani sai bana iso gona. Muna hango ta daga nesa da taku kaɗan sai ga ta kusa. Wallahi ni sai bace idanun ma suke gani wayo ne Allah na. Sai ta kamar ta ɗan waske
tana ta ja da baya ta sarki na ce da ita Allah jinnaya akan 2 miliyan ke ka zo gona yakin ba da kanki ne sai ba ikin hakan mene riba rayuwarki zaki bata ni sai ba gabar ta zo mu tafi abokina wai a hakan za ta aure kije Allah ya isa na kije Allah ya isa Allahu ya saka inda haƙiƙi na yani sai ba ta yi kuka sannan da na sani take rannan san kuɗi ne ya ja mata ta rasa saurayin da take ƙauna iya mu bar ta nan tana kuka ka roƙi tangare a aurenka mai addini da bin iyaye Allah ba mu mata ta gare ka ji gwaji